tambayan da ku yi musu in mutum yi maganar usulubi sai ka ce masa kai dan babanka, kar ku ce masa dan Allah, dan ba ruwansa da Allah masu wannan magana, akwai abin da suke so su cimma. Sai ka ce dan babanka, usulubin da kake amfani da shi wahayi aka maka cewa haka yake ko ishihadi ne irin naka? Kun ji kalmar da ku amfani da shi? Ka ce dan babanka, ka gaya mana usulubin da kake amfani da shi wahayi ne ko kai ne a ganin ishihadi irin naka kaga ga irin wanda ya kamata kai ka bi? In wahayi ne ka gaya mana mu zo mu bi shi, in kuma ishihadi ne ba to la inkara ma al ijtihad. In dai ishihadi ne to ba inkari, tun da ra'ayi ne, fahimta ce, akwai fahimtar ka akwai tawa. In kai kana fahimtar nayi zafi a wurin wani ban yi zafi ba, haka ne? In kai kana ganin kayi sanyi to a wurin wani ma zafi kai. Sai za muke kalubalanta waɗannan malamai akan maganan yan fim, tunda kun ce wai mun yi zafi, to don Allah muna roƙonku a usulubi irin naku ku yi musu magana da kyakkyawan usulubi su bar fim, su bar wannan sana'a ta haram. Ku yi amfani da usulubin ku, ba shikenan ba ne? Shikenan. To ni na ɗauka bako ya tafi, ashe yana nan bai tafi ba. Ni na ɗauka da muka yi maganar tuktur har ta kai mu na yi magana akan abubuwa 11. Na ɗauka ko dai su ba da amsa ko su yi shiru. To ba su ba da amsa ba, ba su kuma yi shiru ba. Shi ne abin mamakin. Ya kamata ku ba da amsa. Amma shi wanda aka yi magana a kansa bai ba da amsa ba. Yanzu waɗanda suka kunno kan su ma ba su ba da amsa ba. Sai suka ci amanan ilimi. Suka sare aya da gatari. Za ku ji. Suka ci amana a hadisin da suka jawo, suka yi aiki da jahilci ko son zuciya. Za ku ji. Kun san na yi magana, na ce muku wannan matsala ta tukta da ta taso har ta kai mu muke ja in ji akan matsalar minista na telecommunication ko communication Fantami. Na ce muku akwai waɗansu malamai 'yan raraka, 'yan kwaram, waɗanda suke zuwa Abuja a ɗan sa musu ɗan 500,000 miliyan ɗaya a bayan bot, su suke ziga waɗannan masu magana a social media, sai suka fake. To yanzu ɗaya ya fito, wani doctor ya fito, wani farfeso ya fito, dama irinsu muke so su fito. Mu kuma idan muka so sai mu ƙara na 12. Wallahi wani ya fito, wani farfeso ya fito, dama su muke so su fito. Wallahi na ɗauka maganar ta wuce ta ƙare shi kenan, na ɗauka an binne ta. Ashe su dama ba su son ta ƙare. Kun sa abin da ba su son ta ƙare? Business ne. Na buɗe musu wani a trade center. Ko mu gane ba ne? Saboda idan ka fito kai magana, musamman ka goyi bayan shi minista, to akwai wani sakamako da ake tsammani a wurinsa da dai biyo baya. Wallahi ko kun sani ko sani ba haka ne. Sai sa waɗansu suke so lalle su yi magana a san cewa sun fa yi magana. Amma ba ka ba me ya shafe su? Ku bari shi ya fito ya magana, ko ya kai ƙara na kotu, ko ya fito ya magana ce abinda na faɗa ba ƙarya bane, ƙarya ne, ko kuma ya ce mu yi la'ana. To kai me ya shafe ka? Me ya shafe ka? Dan dale ne, yawwa, dale ne. Kun sai da gane cewa dale ne? Shi wannan doktor ko professor da ya fito yi magana, ai dalewa yi. Kun sai da gane dalewa yi? Ina jin farfeso Talhat yana masallacin nan, ko bai zo bane, na san yake juma'a. Malam Ya'u yana masallacin nan, shi kan ga can ma. Lokacin da matsalan Isa Ali ta taso a ATBU, Abubakar Tafawa Balewa University, lokacin shi Isa Ali shine limamin masallacin juma'a su yake tafsiri. Da matsalar ta taso suka tuhume shi da abubuwa, shi Fantami, suka nada kwamiti ya zo ya kare kansa, ya gagara, suka cire shi a limancin juma'a. Suna cire shi sai suka ɗauko wannan yanzu doktor ɗanɗale, sai suka ɗora shi a limancin ATBU. Bayan sun ɗora shi sai sa'insa ya kaure tsakaninsu da shi Fantami. Shi Fantami yana ganin ya za a kore shi a guri, a ɗauko kuma ɗan uwansa Ahlus Sunna a sa a wuri, ko
ba gane ba ne? Sai ya zama tsakaninsu akwai sa'insa munanan maganganu. Ni kaina wannan farfeson in ƙarya na masa ya ce ƙarya na masa, sai da ya mun complain against Isa Ali na ce ka yi haƙuri, suna sa'insa. Yau kuma shi ne ya dawo yake kare shi. Kun ga ɗanɗale ko? Kun ga ɗanɗale? To dama wannan ɗabi'a ce ta ƙungiya. Kaga da ga ƙungiya gwamna ba su zaɓe shi ba, ba su yi shi ba, amma yana ci sai su ɗale, sai sun ci, sai an yi da su. Ko ba ka suke ba ne? Ɗan ɗale. To duk mai ra'ayin ƙungiya kake ɗan ɗale ne. Su dama duk inda gwamnati take, inda garaɓasa take nan ne. Amma ba ka ba, kai da kuka yi ta baƙaƙen maganganu yana ga ka kama position ɗinsa. An baka inda yake limanci yake tafsiri, an kore shi an baka, kana complain. Yau kuma kai ne ka zo wai kake goyon bayansa ne, kake against ɗina, tare da cewa ni abokin babanka ne, da babanka muka yi makaranta, classmate ɗina ne, babanka yana alfahari da haka, kai ma kana alfahari da haka. Kwanan nan ma ka ɗauko baban naka a mota kuka zo kuka gaishe ni, abokin nawa, kuma kai ne yanzu kake kalubalanta na, ka zo gida ka same ni mana, ko ka yi mun waya mana, ba kai haka ba. Ai abokin baba ne, in kana da mutunci, in kana da mutunci. Abokin baba ne, kuma har yanzu baban naka yana da rai. Kai da muka yi wa'azi ma kofar gidanku da ka gayyace ni a lokacin ana matsalan fantamin, baban kan yace Malam Idris abokina ne, abokin karatuna ne, mun yi legal tennis da shi over 30 years. Lokacin kana jariri ma ko kana me, lokacin da muka yi makaranta da shi, kai ya wuce 30 years ma, kusan 35 ko almost 40 ma, ya wuce 40 ma. Kuma yau kai ne kana cikin garin Bauchi, kana da wayata, amma kun san abin da yasa bai bugo min waya ba? Kun san abin da yasa bai zo ba? Idan ya bugo min waya, Abuja ba za ta ji ba, ba za ta san yayi ba. Ita kuma Abuja tana son wanda zai fito ya mai da raddi ne, ko ba ku gane ba ne? Amma in ya mun waya, in yana ga akwai gyara ya mun magana, ai Abuja ba za ta ji ba, minista ba zai ji ba. In kuma ya zo guri na in person, minista ba zai ji ba, Abuja ba za ta ji ba. Me ya kamata ya yi? Ya watsa wajen karanta, a watsa a social media. To in Abuja ta ji, to shikenan kuma bukata ta biya. Akwai sakamako, wallahi wannan shi akwai sakamako. Amma in ba haka ba, bai da hannu a wannan kes, bai da hannu. Kai in ma baka sasanta ba, to bai kamata kai taking side ba, bai kamata kai taking side ba. In baka sulhunta ba, bai kamata ka shigo ka goyi bayan wani bangare ba. Kuma abun mamaki, matsalolin na tattauna guda 11, ɗaya tak bai ɗauka yi magana kanta ba, sai je ya bullo ta inda ba a tsammani. Za ku ji ta inda ya bullo din, sai aka watsa a social media a matsayin ya mayar man da raddi. Kuma ya ci amanan ayan, ya ci amanan hadisin, ya yi aiki da jahilci, kamar yadda ya a lokacin hoto. A lokacin hoto ya ci amanan Sheikh Salihu Uthaymin, lokacin da muka kalubalance shi, me yasa ko tafiya da yi sai yayi hoto ya aika a duniya? Kai yana cikin ruwan swimming pool ma ya dauki hoto da yasa an yada a duniya. Bayan manzo Allah ce kullu musawwirin fin nari, hadisi sai a cikin Muslim, manzo Allah ce dukkan mai hoto yana huta. Ga hadisi da manzo Allah yake cewa la'ana Allahul musawwirin, Allah ya tsine mai hoto. Duk ya san wannan, ya zanto ko tafiya da yi sai kaga hotonsa. Yanzu ina wuri kaza, ina wuri kaza. Muka kalubalance shi, da ya zo kare kansa sai ya ce ai Sheikh Salihu Uthaymin Allah ya ji kansa, ai shi ma ya halatta hoto, saboda jahilci.